ka fita ka nemi sana'o'i ga sunan ga yankan farce ga hayar babur ga a daidaita sau ga dako. Ba kika taba gani yayi arziki a cikin su? Ko ba ai arziki ba ana samun rufin asiri masu digiri din 1000 nawa ne ga sunan sun gama karatun kwalin yana ajiye. Shikenan. Daga mafarkin mutum haka siddan sai kice shi zaki aure. Ki tashi raka ki tafi gida. Dan na ga kamar kin fara haukacewa. Ashe kai da man sakarai ne? Zai kai ni wajen wani mai gidan zai bani a daidaita sau zan dinga ja. A kan halin da muke ciki yanzu ina zan samu naira 100 ko 50. Ya aka ne? Baka san koya aka ba? Kuma na tsuguna fuska kai da kuma da mukullin aji. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwanta da hankalinki insha Allah komai zai wuce. Wa kike so in faɗa min shi dan waye ya sunansa a kuma wani gari yake? Abba mafarki nake ganin shi ban taba ganin shi.